wato kana ji na jinka duk lamari na duniya aka ce ma abu ya to akwai ƙarshensa. To ka san bawan Allah nan da yake bala'in murge ni ban sani ba. Malam mai tsangaya bai damu da duniya ba, bai damu da shi irin koman nan mata su mutu bai damu da ita ba. Kai mutumin da bai damu kai a jihu ba fa yayin ajiyu a rigarsa. Wai malamin masallaci da yake malam na liman masallaci? Shi ba kai kake faɗin wannan wallahi tallahi ban yadda bane kuma ka baka san shi bane. Wai kai wannan malamin ka san halin ne da kake ta heda a kansa yanzu fa ba a hedan malami ka san halin sa ne dan wani kirki ne mutum. Salamu alaikum. Kana bayan sa kenan da magana shaida a kansa. To ga dan halak nan gashi nan ya tawo yawa ni zan jarraba shi to da kan da ya ce dan halak ko bara ku ganin aje waya tambayar da zaka yi maka kai masa zan aje waya ni ma ban yadda ba ai da ma jarraba din ma aje ta ana jarraba ko ni ma ban yadda ba ga waya nan ne bara mu gani in ina gudun duniya ba mu gani za a gwada ɗaya ku gani ka gani Allah ko da gama ba Assalamu alaikum. Lalla, to ta waya ce ta dan fada haka muka shanya ko ba a ganta ba? Waya ku ba? Wace waya kenan? Waya muka shi malaka ai ka dauko mana ka waya mu da muka shi. Ganta mana. Sai ka kawo. Ni kota, ka wata kawai. Ai haka. Allah ya hire ka mallam. Ka zo kana wani mukalafatu. Ai haka wani mukalafatun take. Ta